Assalamu alaikum. Yan uwa da muka fatan alkhairi da fatan kowa ya tashi lafiya. Allah ya sa haka amin. Wannan bidiyo ne na yanda za ka yi booking na KYC ɗinka idan ka sami kamfanin da zai yi verify ɗinka. Kamar yadda na yi alƙawari cewa za mu yi bidiyo, so wannan bidiyon ne. So kafin mu shiga cikin bidiyon muna roƙon ku da idan wannan shine zuwan ku na farko, muna roƙon ku da ku yi mana subscribing, liking da sharing sannan ku danna alamar ƙararrawa domin samun update ɗinmu da zarar mun ɗora. So da farko za ka shigo cikin account ɗinka na Sidra kamar haka. Za ka zo ka danna wannan layin guda uku, gashi nan kamar yadda muke gani, za ka danna shi haka. So in ka danna shi zai kawo ka nan, sai ka danna KYC port ɗin nan. Gashi ka danna KYC port, so zai kawo ka nan. Idan ya kawo ka nan, abin na gaba da za ka yi shine gashi nan inda aka sa view document. View document ɗin nan za ka danna. Gashi za ka danna shi kamar haka. So idan ka danna shi zai buɗe. So in ya kawo ka nan, za ka zo ka danna allow access ɗin nan. Gashi nan, yawwa. So gashi nan in ka danna allow access zai kawo ka nan. So idan ya kawo ka nan, idan ka yi submitting KYC, so za ka ga nan ya nuna ma under review. So za ka zo ka danna nan inda aka sa view appointment ɗin nan, view appointment, sai ka danna shi kamar haka. Gashi nan, yawwa. So bayan ka zo nan sai ka zo ƙasa, ga nan wurin inda aka sa book appointment. Gashi nan muka rubuta rubutun nan suka ce you don't have any appointment scheduled yet. Click the book appointment button to schedule your KYC verification. Yawwa. So sai ka zo nan suna faɗa min cewa har yanzu ban yi appointment ba na lokacin da nake so a verify na account ɗina. So wannan booking ɗin ba a yin shi sai ka sami kamfanin da zai yi verify ɗin account ɗinka na Sidra. Kamar misali idan kana Kano ne, ka tabbatar da inda za ka je ka sami kamfanin ko kuma branch ɗinsu inda suke wannan. So kamar misali za ka tafi yanzu misali ƙarfe 12:30. So ka san kuma misali kafin ƙarfe 1 ko ƙarfe 2 ka je wurin, so za ka iya sa ƙarfe 2 na rana a wurin shi wannan booking ɗin. So za ka zo ka danna nan inda aka sa book appointment ɗin nan. Gashi nan za ka danna shi kamar haka. So in ka danna shi kamar yadda muke gani, gashi nan ga kamfanonin da suke Najeriya nan za a fito mana da shi. Na farko ga Zahid nan, wanda shi ne kamfanin da yake Adamawa. Wanda shi idan muka duba a yanzu haka baya aiki. Gashi nan working days not specified. So bai fara aiki ba tukunna. So gashi nan misali in ya fara aiki kana Adamawa, so za ka ga number wayan kamfanin nan, ga email ɗinsu nan. Yawwa. In ya fara aiki in misali ya fara aiki kana Adamawa ko kuma za ka je Adamawan, so ga wurin booking ɗin shi nan inda aka sa book appointment. Sannan muka zo ƙasa ga na Katsina. Kun ga na Katsina gashi nan Remi Smart Innovation. So shi ma idan muka duba shi kuma so biyu yake aiki. Ya fara aiki amma so biyu yake aiki a rana, daga ranar Sunday sai ranar Saturday. So shi ma ga number wayan shi nan, ga kuma email ɗin shi nan. Sannan sai nan ƙasa, wannan shi ne na Kano, wanda shi ne a halin yanzu yake aiki tun daga ranar Monday har zuwa ranar Asabar. Ranar Lahadi ne kaɗai ba sa aiki. Shi ma ga number wayan shi, ga email ɗin shi. So idan misali kana Kano ne ko za ka je Kano, kana so wannan kamfanin mai suna Infotech ɗin nan ya verify ɗin account ɗinka, to dole za ka zo ka yi booking appointment ɗin nan. So za ka zo ka danna nan inda aka sa book appointment. Gashi za ka danna shi kamar haka. So idan ka danna shi zai kawo ka nan wurin. So idan ya kawo ka nan, kamar misali kuna gani yanzu yau muna 20 ga wata. So idan misali kai sai gobe ne za ka yi booking appointment kake so, misali za ka yi booking appointment ɗin tun yau ranar 20 ga wata, amma sai gobe ne kake so a yi maka verify ɗin nan, so sai ka danna on 21 ɗin nan haka. In ka danna on 21, so zai fito maka da time nan ƙasa. Gashi nan, kun gani gashi nan tun daga ƙarfe 6 na safe gashi nan har zuwa ƙarfe 7 na yamma. Kun gani? So gashi nan sai ka zo ka zaɓi wane lokaci kake so misali
ka je a yi maka wannan KYC ɗin. Misali mu ce misalin ƙarfe 1 na rana, misali sai mu danna wannan 1 PM ɗin nan gashi nan. In ka danna nan sai ka zo ka danna nan wurin. In ka danna nan to yanzu ina danna book appointment ɗin nan, so na yi booking appointment na wannan account ɗin. So wannan account ɗin ba a shirya yin wannan ba yauwa. So wannan dai mun yi bidiyo ne domin a nuna yanda mutum zai je ya booking appointment yauwa. So wannan yanda mutum zai yi kenan. Da zaran a nan na farko ka zaɓi ranar, in kuma a yau ne misali za ka dawo da shi 20 ga wata haka. In ka dawo da shi 20 ga wata sai ka zo ka zaɓi daidai lokacin da kake so a yi maka wannan KYC ɗin sai ka danna. Sai ka zo nan ƙasa ka danna tick ɗin nan sai ka danna book appointment ɗin nan. Kana danna shi kenan yauwa. Za ka jira sai approve ɗin ka kafin ɗayan ya zama kana a wurin. Ƙarfe 1 na yi so za su wannan ɗinka insha Allah. So wannan shine. Allah ba mu sa'a.